Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake haduwa a cigaba da class namu na social media marketing ko social media manager idan kana so ka zama. So insha Allah a section C din nan mun ga section A, section B duka mun yi bayani akan su sosai. So section C insha Allah za mu ga ne content creation da kuma content scheduling, wato yace za ka creating content da wanda a matsayin ka na social media manager, da kuma shi kanshi scheduling wannan content, wato yace za ka tsara content din da sauransu. So a cikin kowanne topic daga tsakanin content scheduling da content creation za mu gani a cikin shi. Kama a cikin content creation na za mu ga koyon graphic design, wato yacce ma za a koyi graphic design yana ɗaya daga cikin content creation process, wato hanyoyin da za ka bi ka yi content. Babu social media manager da ba zai amfani da graphics ba, kuma babu business da ba za ka amfani da graphics ba. Graphics amfani da hoto ne da kuma rubutu, pictorial representation da kuma text representation ko shapes wanda zai isar da wani sako ta hanyar hoto, su ake kira da graphic design. So ina da full package na videos akan graphic design wanda zan sa muku shi, za ku gani, zan sai ba ku shi a cikin course din, za ku gani tun daga matakin farko da yace za ka yi graphic design da waya da computer za ku gani, sai kuma yace za ka yi beautifying Instagram feed naku, wato style na yin posting naku za ku ga yace za ka yi. Sai content pillars, abinda za su taimaka maka wajen content da sauransu, sai kuma yace za ka kirkiri, za ku kirkiri, za mu gani a content creation yace za ku kirkiri content naku da na wasu ku riga masa amfani da su, da kuma yace za ku riga amfani da shi, wato captions da kuma content ɗinku. Sai hanyoyin da za ku samu content, wasu za su ga suna wahala, ya za mu samu content, ya za mu riga yi content na wahalar da ni da zan riga amfani da shi a social media, to za ku ga yace za ku samu. Sai kuma yace za ku rubuta caption mai kyau. Abinda ake nufi da caption shine in ka zo posting a Facebook ko Instagram, bacin ka sa hoto ɗan rubutun da za ka yi a ƙasa shine ka ake kira da caption, to yace za ka rubuta caption din. So ba tare da bata lokaci ba, za mu fara kan yace za ku yi beautifying Instagram feed ɗinku, wato style na yin post ɗinku. So kowane post a Instagram, kowane page a Instagram ko kowane profile a Instagram akwai tsarin posting din da yake style ne. Akwai rainbow style. Rainbow style shine duk wanda ya san rainbow ya san 7 colors ne ake da su, wannan yellow, white, waye rainbow colors nan. Akwai chessboard style, akwai da elevator style, wato kamar mataki, akwai vertical line style. Bari nuna muku yace irin wannan suke. Misali ku ɗauki rainbow style, kun ga wannan Instagram feed ne, wato abin da ake nufi Instagram feed shine gun da kake posting, like misali bari ku ga wannan gun, so gun da posting ɗin kai ke zuwa shi ake kira da feed, ko news feed ko kuma post feed, za ku yi kiran shi da irin wannan. So in ku kula rainbow style shine za ka ɗauki tsarin posting ɗin ka. Yanzu misali ku ɗauki wannan, kun ga yace to style ɗinsa ba wai line ne gabaki ɗaya ba, duk posting da yake yi yana ɗan sa logo a design na graphics ɗinsa, yana ɗan saka wannan abubuwan gabaki ɗaya, za ku gan su like line ne. in yi zo yi posting a feed ɗinsa za ku gaba ɗaya tafi wani iri. Yanzu like bari to sai aka record ban searching dark shade photograph, za ku ga yana amfani da yawa dark shade photos. Akwai tsarin yace yake sa feed ɗinsa, za ku gani. So wannan ake kira da feed na yace kake saka hotunan ka. Bari mu ga posting ɗin da kake. So I think akwai wani hoto da yi in baya nan ya fita. So wannan normal plain vertical post da yake yi da sauransu. So akwai wanda za ku ga su kuma wannan akwai chess post. Chess da wanda ya san board na chess zai ga layi ne 1 2 3 1 2 color, different color ne da shi, kamar yadda kuke ganin game din gashi nan black, white, black. Akwai wanda suna post a Instagram za ku ga wannan kalan daban, wannan kalan daban. Yanzu misali ku dauki wannan example, kun ga wannan ta sa hoto, so nan an zo an sa wani color din, nan an sa wani, nan an sa wani. So ko kula color din ta guda biyu ne, wannan pink ne ko wannan color ne dai. So da zan mata ni ban san kalan ba, black and white, haka feeding yake duk wanda ya shiga yi. So yanzu mu dauki like let me try, mu dauki business with Ramadan. Za ku ga so yanayin tsarin posting nashi da yanayin yace yake tsara. Kun gani kamar chessboard ne, shi ma zai yi da wannan kalan zai fari, zai da wannan kalan zai fari. Shi za ku ga yana beautifying shine yawanci mata sun san irin tsarin da kai kwalliya wa page in kai ta wani in ya zo. kun gani yanayin posting kala ne
ga wannan zai zo kalan, in yi amfani da wannan kalan post nisa na gaba zai zo wannan kalan, ya yi amfani na gaba zai zo. Mu ƙara ɗaukan like wayan ki jarin ki same abu ne za ku ga ita ma in ta yi amfani da like blue to kun ga ita da wannan kalan, so still tana zuwa da ta adin da fari amma kuma with main color da ke amfani da shi, so shi ake kira da irin wannan. Shi ma na beautifying yana ɗaya daga cikin style na beautifying feedin ku na social media. Akwai elevator style kamar jirgi fa wanda za ku gani mutum ya zo ya sita shi a layi, so you can check them on Google Chrome, za ku gani ku duba ga wayannan guda biyu da sauransu dai. So ba tare da ɓata lokaci ba za mu je content pillars. Abin da ake nufi da content pillars shine topics ɗin da ka zaɓo wa kanka za ka riga posting a cikin page ɗinka. Wani kamar yace ne amfani wasu educational post kawai suke sawa a ciki. Yanzu duk wanda ya san Hausa Guy a cikin social media, Hausa Guy ya ɗauki nis ne ko iya videos yake sawa a cikin page ɗin shi ko ce profile nasa gabaki da, so iya videos ne kuma videos educational ones. Kun gani videos yake sa masu na ilmantarwa da sauransu, so yana ɗaya daga cikin content pillars ɗinsa, so shi ake kira da content pillars. Wani product and services yake siyarwa, shine abin da ake nufi da product and services shine ya misali mu ɗauki turaren wuta bayre, so ko kuma in dark shade photos ne kun ga iya hotunan da ya je ya ɗauka kawai yake saka ga shi kamar yadda ga wannan kawai hotuna ne yake saka hotunan like aikin da ya ɗauka na mutane da sauransu, models da sauransu. Same abu muka zo muka ɗauki like taron wuta, hotunan tana sa hotuna ne da product ɗinta ko services ɗin da take amfani da su take yi. Mu ɗauki Billy, like mun zo muka ɗauki Billy taron, za ku iya duba za ku ga duk mutanen da suke services yake siyarwa da sauran ayyukansa da yake yi, shi yake posting, so shi ake kira da content pillars. Ka san me za ka rika posting a ciki. Idan wani ya zo ya baka aiki ya ce a matsayin ka na social media yana so ka rika mashi posting, za ka yi kaya yake siyarwa na provision store, so kai by as professional ko kuma social media manager ka san product yake sawa. Idan tutorial mutum yake, yanzu muka ɗauki page na like in kuka zuba za ku ga ina saka videos ne na tutorial da abin da ya shafi kamar yadda na sa a cikin category na videos ne da abin da ya shafi services da sauransu. Kun gani tutorials ne da sauran abubuwan da suka shafi internet da sauransu, tunda nan na sa digital and social media course, so ba zan taɓa tsallaka layin man tafi yanzu ina sa wasu abubuwan da ba su relating to page na ba da abin da nake, so shi ake kira da content pillars. Sai kuma bacin ka sa wani quotes yake sa irin inspirational and motivational post ɗin wannan za ku ga irin post ɗin da an sa misali bari mu je Instagram ko Facebook kai sacin irin quotes haka irin da yi maganganu da ake sa inspirational maganganu, so za ku ga pages, akwai pages da suke sa irin wannan. So misali ga wani Hausa quotes bari alhamdulillah ga na Hausa ma za ku ga su kome suke sawa irin maganganun da ake ce masa al'ajabi, maganganun waye da suke sa gashi na kyawawan kalaman nuni cikin hikima da sauran, so ga abubuwan kowai da suke sa a cikin. Muka zo nan ga wani post na duk mai sana'a ko mai kankantar ta yafi mara sana'a ko mai faɗin ransa, so kun gani abinda kawai suke sa ba sa videos da wani abu, kawai quotes suke sawa. Shine content pillars nasu. Abin da ake nufi da content pillars kenan, kawai ka samu category ko niche da ka san kana yi. Wani bidiyo suke sawa a cikin shafukansu, wasu mutanen kuma za ku ga iya bidiyo suke yin posting kamar irin example da na bayar na Hausa Guy nan da kuka gani, za ku ga Hausa Guy iya bidiyo suke sawa masu meaningful videos da sauransu. Sai kuma user generated content, wani user generated content abin da ke nufi da shi mabiyanka ne ko followers su suke determining me zaka je kana posting a ciki. A daga cikin su kuwa suna testimonial, wato kamar yadda na faɗa maku kayi wa mutum aiki, in services kake yaran dare kayi wa mutum aiki, so ka ce masa ya yanayin aikin, zai ce ma ai mun ji daɗi mun gode, so zaka je kai posting testimonial abin da kai ne. Wani review ne, irin review din nan za ku ga irin like an waya sabuwa, wannan irin content creators na kudu za ku ga suna irin wannan abu ko a arewa. Like misali mu ɗauki Muhammad Opera. Muhammad Opera abokina ne sosai wanda za ku ga bari misacin nashi ku gani. Muhammad Opera so yana sa content ne based on solution da mutane suke bukata. Videos in da yake kun gani reason why 6 reason your WhatsApp could have menene catch ko why something related, see 5 reason to stop using GB WhatsApp. Gashi nan kun ga tun tabbata wannan ko kula ga ko tambayoyi ne ake masa, shi kuma yana amfani da
followers nasu yana creating content din da suke so su yi, shi sa ga page ɗinsa zai tafi sosai da sosai kuma mutane za su appreciating irin wannan page. Idan kuma testimony ne, misali mu ɗauki map academy. So map academy kun ga digital skill academy ne, ita ma tana managing, so za ku ga like a page ɗinta tana sa su kun ga irin wannan more than 50 people paid for her 605 course. To kun ga akwai testimony ne a cikin nan tana rubuta su, in kuka to za ku ƙara gani tana saka testimony da sauran abubuwa. To duka wannan suna ɗaya daga cikin user generated content, UGC kenan, su ne irin content ɗin da su kuma mutane followers ɗin kake determining content ɗin da aka rika uploading a cikin shi kan shi page ɗinka ko kuma handle ɗinka na social media. So wannan suna ɗaya daga cikin abin da ake kira da content pillars. Sai kuma yace za ku yi content naku da za ku riga amfani da shi a shafukan sada zumunta. So wancan bacin content pillars ɗin kun tsara kun ga me za ku riga posting, educational ne, video ne, quotes ne, inspirational messages. To yace za ku yi ya zama na 70% kaso 70 na content ɗin da kuke posting yana da ilimantarwa ga mabiyan ku. Kamar yacce muka magana Muhammad Opera Life in kuka kula duk wani abu da yake posting dole na ilimantarwa ne a ciki. Za ku ga me yasa gashi nan how to close WhatsApp group to avoid spreading of fake news, gashi nan how to open an email with your phone, yace za ka bude email da number wayanka, iPhone tips da waye. So kun ga education 70% na content din da ke posting ko ce 100% ma shi na ilmantarwa ne. Shine abin da ake so ka sa ka tabbatar. Yanzu ka duba page na like misali za ku ga ina posting ko abin da na ilmantarwa gashi shi ma koyon kwamfuta, amfani da code don video editing da sauransu. So akwai mutane da yawa irin wanda za ku ga yana ɗaya daga cikin yadda za ka ƙirƙiri content ɗin da za ku ringa amfani da shi a shafukan ku. Sai kuma ku riga posting services ɗin da kuke a cikin profile ɗin ku. Kamar yadda na faɗa a baya za ku ga akwai services da ni kake yi a ciki. Yanzu like wannan kun ga ana in na zo na shiga services mutane na su gani, in graphic design nake yanzu like misali bari in search Na'im ku ga Na'im. So idan yana nan Na'im something Allah ya sa na ga Na'im. So ban ga shi ba, so amma akwai satin mutane da ga yanzu mu je Billy, sai mu ɗauki Billy Taroni. Idan zan ga Billy, so bari mu ga Billy. So Billy na services ɗin da yake gashi na social media manager, marketing expert. So za ku ga yana sa abubuwan gashi few hours to launch his services da yake yi. So shine abin da ake nufi da ka rika posting services ɗin da kake, ba wai iya posting. Idan educational tips ne za ka yi maybe kana da makaranta za ka iya sa mutane su yi register da makarantanka da sauran courses ne kake yi online za ka iya sawa mutum za su yi register da course na ka online. Shi ake kira da services. Sannan ya zama wani lokaci zuwa lokaci kana posting testimonial akan wannan. Wannan ya ɗaya daga cikin user generated content, UGC, shi ma yana ɗaya daga cikin sai post a hankula bacin kamar mutane kai masa aiki duk sati ka rika sa testimonial na aikin da kai wa mutane sun yaba. Misali in muka zo nan za ku ga a hankula mutum yana kun ga kamar nan page managing testimonial ne, muka shiga wannan za ku ga testimonial ne da mutane suka yi a kai, suka nuna sun gode waye gashi nan kun ga today marks the end waye, yes haka ne. So kun ga testimonial yake posting. So a hankula time to time yana ɗaya daga cikin abin da ke sa ko page ɗinka ya tafi kuma mutane za su tabbatar da cewa tabbas you are a good social media manager. Ko da wani kana so ka karɓi contract za su baka aiki suka ce suna so su ga page ɗinka, to daga page ɗinka za su tabbatar da ka isa za su iya baka pages nasu na business ko na kamfanin su kai masu managing. Sannan kuma a matsayin ku na social media marketers ku riga posting abin da zai amfani da mabiyan ku ta hanyar bunƙasa kasuwancin sa online. So duk time da wani ya baka social media page ɗinsa ka yi masa managing, so ka tabbata kakkaje kai mistake, saboda social media kana mistake da in kai zai iya bata ma customer ɗinka ko kuma wani customer ɗin rai, ko kuma zai iya tarwatsa business ɗin da ka karɓi za ka yi masa managing. So you have to take care, ka san irin reply da za ka riƙa yi wa mutane, ka san irin mu'amalar da za ka riƙa yi da su. Idan koda wasu sun baka a page ɗin su kai masu managing ko kuma naka koda misali wani follower ɗin ko wani wanda yake bibiyan shafin ka ya yi ma wani abin, to ka kula da irin reply ɗin da zaka bashi da sauransu. So wannan suna ɗaya daga cikin da zaka kirkiri content naka ko kuma ka samar da content a cikin
page ɗinka na social media. So sai za mu je ga abu na gaba yace za ku ƙirƙiri content na client ɗinku. Wancan content ɗinka ne da za ka ƙirƙira wanda muka yi a baya. So yace za ka ƙirƙiri content kuma na client wanda suka baku a matsayin yanzu misali ina zaune wani ya zo ya bani ya ce yana so riga masa managing page ɗinsa a social media. So duk lokacin da wani ya baku account ɗinsa ku masa managing, to tabbas yana so ya ga canji ne a cikin account ɗin shi, domin da ya ga babu tafiya account ɗinsa, baya samun followers ko baya samun sales, wato siyan abubuwa wanda mutane za su riga siyan kayayyakin sa da sauransu. To canji yake bukata ya gani. Kai kuma zai baka daga 0 followers ba, yanzu ya ce maka wata yayi bai ga samun followers ko bai ga ya samu ya biya ka kuɗaɗe masu yawa kuma bai ga ko followers sun ƙaru a page ɗinsa ba, ko kuma bai ga ya sayar da kansa ko da guda 2 ko guda 3. Kaga totally kai failing a matsayin ka na social media manager. So hanyoyin da zaka rika samun masa content shine ka rika bincike akan competitors na client ɗinsa. Yanzu misali ya zo yana sai an baka social media handle na wanda suke sayar da kayan sawa. So kamar yacce muka sacin ɗazu zan zo to zan fara duba competitors su waye suke sayar da kayan sawa irin nasa. Zan iya zuwa in sa misali kids wear, misali bari in sa sportwear sun kama a farko. To an zo an ce min zan yi handle page ko zan yi zamani ne nake managing page ɗin wani wanda ya bani yana sayar da kayan sportwear. So zan zo in duba Instagram ko Facebook shin su waye suke sayar da sportwear, sai in shiga ciki duk zan gani ga kun gani ga wasu sportwear duk ga safura ga wani Gadara sportwear. Sai in shiga zan duba in gani ne ya suke tafiyar da pages ɗinsu, ni ma ya za in tafiyar da na shine wato zan duba competitors in gani wannan matakai suke bi suna yi. Yanzu kun ga gashi 17.7 followers. Kun ga tsarin yace yake yana providing, yana ɗaga hotunansa yana sa su yace yake ɗaukan kayayyaki yana sawa. Kun gani yace yake posting da sauransu irin su. So ni wannan bari mu ga wannan ƙasa ne, yana ina ne su bisa location ba, amma very much so nan ne. So haka zai rika yi. Kun ga ina sawa, definitely ana mashi aiki ne masu kyau kuma yana amfani, yana sa kaya yace kowa ta yace da na gani sun burge ni. So ni kuma an bani in yi managing page irin wannan, to zan duba in ga ya yake. Yanzu na zo na ƙara duba wani mai sportwear sun na wannan page shi ma kun ga shi kuma yace tsarin sa yake. So ta haka duk zan duba in gani ya competitors suke tsarin yace suke yi, kuma ya zan fito da nawa tsarin in rika yi yace zai zama na ba copying nasu ne ba, amma ina samun dabarun yace zan yi ma rika posting a page nashi. So shine yana ɗaya daga cikin hanyoyin da zaka kirkiri content. Sai kuma za ku rika duba content idea a Google na business in client din naku. Za ku duba Google ne ku sace, idan ba shi da Google My Business ku je ku buɗe Google My Business wanda address ne da yace za ku ba mutane location inda za su same shi da sauransu. So za ku rika duba misali za ku rika zuwa shagon fashion design, children wears da sauransu ku duba irin wannan. Sai kuma za ku yi dubawa daga content pillars, wato abinda muka yi bayani a baya. Idan educational post ne za ku duba, za ku gani idan quotes ne da inspirational post za ku rika yi, idan videos ne duk yana ɗaya daga cikin shi zai ba ku content ɗin da kuma za ku ga za ku rika adin a cikin page ɗinsa da sauransu. So wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyin da za ku bi ku yi kirkiri content na shi kan shi client naku da suka baku. So insha Allah ina tunanin za mu tsaya. So a bidiyo na gaba za mu ga yadda za ka rika samu ma shi kan shi content ɗin da za ka rika posting da kuma su kansu software da ake amfani da su wajen samun content ɗin. Sunana Sadiq Abdullahi da Kanai Naji Services. Sai mun haɗa a bidiyo na gaba. Na gode.